zan kira daliba mai karatun sauka ta biyu ita ma ta zo ta shayar da mu kadan daga cikin ayoyin alqurani mai girma wato ita ce Nusaiba Bashir Nusaiba Bashir daya ce daga cikin dalibai yan sauka wadanda Allah subhanahu wataala ya azurta su da saukar karatun alqurani mai girma local government Kaduna Academy of Zahir wa Zulaika al-Islamiyya lit tahfiz wa dirasat al-Quran inshallah mujhe a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alif la Jambi.